amarya wace baki ne, cewa ya taɓa ki ne amarya, ni dai ban so kina fishi ba. Daɗin duniya amarya, kuma sha tambaya amarya, ɗakin iya tafiya amarya, kwalliya ga tarbiya amarya, komai kin iya amarya, ga ki gwanar miya amarya, za ki cire kaya amarya, da zauna lafiya amarya, tashin ki da lafiya amarya, bacin ki da lafiya amarya, shalilan miji amarya, ta gaban goshin miji amarya, safara'ar miji amarya, me kwace miji amarya, hajiya sai alhaji amarya, kuma ke ce mai aji amarya, ruwa ya taɓa ki ne amarya, uga bai so kina fishi ba. Kin kawo unity amarya, baki da immorality amarya, ke ce da majority amarya, soyayyar intensity amarya, da ke aka yakar poverty amarya, mai simplicity amarya, ki rabu da yan locality amarya, ke ce da authority amarya, mai tsantsar sympathy amarya, komai naki da density amarya, kin dakile impunity amarya, wa ya taɓa ki ne amarya, uga bai so kina fishi ba. Shalilan miji amarya, mai authority amarya, wa ya taɓa ki ne amarya, uga bai so kina fishi ba. Assalamu wasalamu yan uwa, duka matan duniya amarya, ku taho lallai ku zo ku ji amsar mu da tambaya amarya, wace ce wacce ba ta laifi ko ta kashe dan iya amarya, girma nan zai tsaya, Allahu ya ƙaro lafiya amarya. Shalilan miji amarya, mai authority amarya, wa ya taɓa ki ne amarya, uga bai so kina fishi ba. Gida kuma bai cika gida, sai kin zo an sani amarya, ba masu musu akan haka, ko babba da kankani amarya, a faɗa ko ai shiru haka, ke ce da yawan zani amarya, ko su ma sun sani, ai ba abin ki capacity amarya. Shalilan miji amarya, mai authority amarya, wa ya taɓa ki ne amarya, uga bai so kina fishi ba. Ki shagali ki zagaya, ke ce a saman sama amarya, ko gurin dangin mijinki ma, ke ce raba gardama amarya, komai kika so a ce akwai, ba a sai an jima amarya, sai wani iko kike a gidan daɗa tasiri kike amarya.